Na san yawa daga cikin ku suna neman ways da su fara making kuɗi online ba tare da sun saka kosisin su ba. To idan kama kana ɗaya daga cikin wayannan ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna muku wani way da za ku fara making kuɗi online ba tare da ka saka kosisin ka. Da kuka ke da bukata shine phone ɗinka sai kuma internet connection. Wanda a wannan bidiyon na zo muku da wani site ne wanda za ka samu kuɗi a cikin sa ba tare da ka saka kosisin ka ba. No need ka saka kosisi, za ka yi creating account free kai aiki a biya ka, wanda da mu live nema da ku a cikin wannan bidiyon nuna muku yadda wannan site din yake aiki. So ba tare da cika ku da surutu ba mu tafi kai tsaye zuwa cikin bidiyon mu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwan ka na farko na channel, kar ka manta da subscribe mu wannan channel din, kai like mu wannan bidiyon, sannan kai share din sa ne. Kar ku manta da join na Telegram community din mu, domin a can idan kana da wani tambaya ko akwai wani abin da baka gane ba za ka iya mun tambaya kai tsaye a cikin Telegram community din mu. So kai tsaye bar mu fara bidiyon. So kai tsaye idan muka shigo site din, so dan aje muku link na wannan site din a description na wannan bidiyon, za ku samu kuma a comment section za ku samu, za ku iya link. So after mun shigo site din kamar yadda kuke gani, idan muka yi kasa su za ku ga gashi nan an saka publisher and advertiser. So kamar yadda na faɗa muku, no need kar ka ga wai advertiser da publisher din nan kai tunanin maybe ko sai kana da website. No, just wait, just add da mu kalla mu making kuɗi a cikin wannan site din. So kamar yadda kuke gani idan muka yi review akan sa za ku ga gashi nan suka saka earn crypto by viewing art. So kun ga abin da nake faɗa muku. So idan muka dan dudduba za ku ga duk wani review ne game da wannan site din. Gashi nan completing tax, wane ad completed, apply happy client, wane da dai sauransu. So kai tsaye abinda za ka yi kawai za mu dawo saman nan. So after mun dawo saman nan kamar yadda kuke gani, so da ka zo nan bottom da ka saka sign off din. So in a smartphone ɗinka kake za ka gan shi mai biya maka a faring cikin simple, ko kuma ka taba bottom da ka saka get started. So after ya kawo ka nan wannan, so anan wannan da ka saka detail ɗinka. So kamar yadda kuke gani ne yanzu ya kawo ni bottom din login ne. So make sure, so da ka zo kasa if you don't have an account za ka danna bottom da ka saka register din. So after anan wannan da ka saka da ka putting name ɗinka nan, kuma za ka saka email ɗinka, sannan da ka saka password ɗinka. So after ka saka password ɗinka nan za ka yi repeating password ɗinka, wato da ka sake saka password ɗinka, sai nan ka danna bottom da ka saka I agree din. So kana danna kawai simply da ka creating account ɗinka. Haka kuma za ka iya dawo, za ka iya linkin ɗinsa ko da Telegram account ɗinka ko kuma da Google account ɗinka cikin sauki. So ni already ina da account, so kai tsaye dan zo in shiga cikin account ina, sai nuna muku step by step yadda za ku fara cashing out a cikin wannan site da. So kamar yadda kuke gani after mun shigo, so za ku ga gashi nan on my earning balance ina da 0.01, ina da 0.01 ga advertising balance ina is 0. So ban ba da aiki ba. So kai tsaye yanzu don nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site din. So kamar yadda kuke gani na balance ina ba wannan saboda ba na wani aiki saboda I'm busy gaskiya, but amma I guarantee you idan ka mai da hankali a wannan site din za ka yi making kuɗi sosai da sosai a cikin wannan site din. So kai tsaye ban nuna muku step by step yadda za ka fara aiki a cikin wannan site din kana making kuɗi. Amma kafin nan, idan baka yi subscribe ma wannan channel din ba, ka danna mana subscribe, kai like ma wannan bidiyon, sannan kai share din sa domin yan uwa da su amfana. So kai tsaye idan muka zo, so anan wannan bottom daga nan dashboard nan ga anan kuma an saka earn crypto. So abinda kawai zaka dawo ka danna wajen da aka saka earn crypto din nan. So kamar yadda na faɗa muku, just visiting website da mi na 30 second, 15 second, 10 second a ba mu kuɗi. So kamar yadda na faɗa muku dai za mu gwada muku live yanda abin yake. So kai tsaye za mu zo bottom da aka saka visit site din nan. So after mun shigo visit site nan, so kamar yadda kuke gani nan ga tax nan, wayannan su ne tax din da dami. So kamar yadda kuke gani ga wannan nan aka sa just wannan watching dami video na TikTok na sakon na YouTube na sakon 30, just 30 second. Ga kuma kuɗin da mu samu na 0.0024 USDT. So ga kuɗin da mu samu na kamar yadda kuke gani idan muka yi wannan. So a ƙasa idan muka zo, so shi ma so za ku ga wasu nan ga sunan daban-daban. So kai tsaye yanzu mirami, so yanzu bari mu fara da wannan tax na farkon nan kamar yadda na faɗa muku. So abinda kawai za ka da ka danna kansa ne. So after ka danna kansa already dai redirecting ka zuwa cikin link din, ka je ka kalli bidiyon. To TikTok bidiyo ne. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mu, za mu kalli wannan bidiyon ne. So za ka zo kai play din sa da ka kalli 30 second within, ko baka kai 30 second ba ma idan ka koma. So kai tsaye yanzu bari mu koma mu gani. So yanzu kun gani
So kamar da kuke gani gashi nan ba mu ma gama wannan din ba. So gashi nan kudin mu already nan ya hau, gashi nan has been added to your balance. So already yanzu kudin mu yayi added. So kai tsaye yanzu bayan mun gama da wannan so zaka cancel, da ka close, bayan mun yi close da mu da wani bi na shi ma zamu danna shi. So after shi ma mun danna shi, shi ma dai direct mu zuwa kan abinda aka ce mu yi visiting din. So shi kuma kun ga already YouTube video ne. So shi ma idan ya kaka so kamar haka, so shi ma da ka dan tsaya ka kalli video. So just na 30 second ne ma, just na 30 second, but amma zaka iya musu koda 1 minute ne. So kun gane, so kun ga gashi nan shi ma YouTube video ne. So yanzu after ka kalli bidiyon, so yanzu kai tsaye bar mu koma mu gani. So okay, so kun ga wannan bai adin ba, but bar mu je na gaba da ku gani step by step. So yanzu bar mu zo wannan wancan already I think yana da issue dan before na bidiyon nan ma na try din sa. So yanzu mun taba link na gaba, so shi ma za mu zo kamar da kuke gani. So gashi nan ya kawo mu, so shi ma za mu kalli wannan. So just na 30 second, just na 30 second kamar da kuke gani. So gashi nan wannan bidiyon ne. So after ka kalla kawai shi ma yanzu idan muka dawo, so gashi nan yana counting nan. So gashi nan already bidiyon yana play. So da mu dawo, so kun gani yanzu yana cikawa kudin mu, bari ku gani. Okay, bari na dawo ku gani gashi nan 1 second. So kun gani already gashi nan ya cika. So kun gani live ma gashi nan. So da mu dawo kawai sai mi wannan, to sai ka sake dawowa. So yanzu kun ga mun yi wannan, shi ma sai mi close tax kamar da kuke gani. Na mi close, shi ma sai mu tafi na gaba, mu sake zuwa ga wani na gaba nan last one. So shi ma idan muka zo still shi ma dai sake kawo mu yanda za mu yi tax din. So I think Telegram ne shi. So gashi nan just bar na koma mu gani confirming. So kun gani gashi nan already yayi confirming, already kun gani yayi confirming shi ma. So yanzu gashi mun yi duka wayannan tax din. So kai tsaye yanzu bar na koma mu ga ko balance din ya canju. So okay, so but amma duka na yi tax din. So da yake ka kun gane kudin ba irin manyan kudade bane, but amma a hankali idan mutun yayi kudin da su zo su taru. So kun gani already dama na fara 0.001 ne. So kun ga kuma account din yanzu yana 0.001 ana haka yake shown, but amma a gaban wannan one din akwai wasu numbers shine na tax din da muka yanzu. So su ma daga zaran sun kai 9 nan dai har ba ya dawo 2, nan ma in ya kai 9 dai har ba ya dawo 1, nan ma idan ya harba dai ba wannan. So haka dai ta tafiya. So kun gane, so just na faɗa nuna muku yanzu ake tax din ne. So make sure idan ka zo kai visiting a site, so make sure idan ka zo bayan after ka gama completing tax din duka. So kamar yadda kuke gani I think yanzu mun yi tax din. So after kai da ka danna refresh in those tax din da a saka maka. Idan kuma tax din sun kare zaka iya dawowa later ka sake. And then ga nan wajen da aka saka Telegram bot din nan shi ma. So shi ma ana wajen was tax din ne. So suma idan ka zo da gani before starting any tax sai ka yi linkin ɗinsa da account ɗinka. So idan kaga zaka iya just da ka iya linkin ɗinsa. So nan ma wasu tax ne a nan wajen. So kamar yadda kuke gani na Telegram bot su kuma. So idan kaga zaka iya linkin ɗinsa da account ɗinka zaka iya. Idan kuma kana gaya ne, so zaka iya libin ɗinsa ka rabu da shi. So da ka yi linkin ɗinsa ne, ko kuma ka buɗe sabon account ka yi linkin ɗinsa kana yin tax ɗinka, you know. So after ka gama, so the next thing kuma shine yadda za ka yi withdraw na kuɗinka, yadda za ka cire wato kuɗinka daga cikin wannan site ɗin bayan ka gama yin aiki. But before, idan ba ka yi subscribe ma wannan channel ɗin ba, ka danna mana subscribe, ka yi like ma wannan bidiyon, sannan ka share ɗinsa, wanda haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku bidiyo, musamman liking ma da comment. Idan ka ji daɗin bidiyon ka rubuta comment ɗinka just. So yanda za ka yi withdraw kuma idan muka zo nan bottom da aka saka withdraw ɗin nan kamar yadda kuke gani. So after mun zo bottom da aka saka withdraw, so kamar yadda da ku gani, so anan wajen da aka zo ka sai ta payment method ɗinka. So idan muka danna farkon nan, anan wajen za ku ga nan faucet pay ga kuma fire din. So anan wajen da aka danna na farkon nan faucet pay din nan. So after ka danna shi, so anan wajen da aka yi choosing yanda za ka yi withdraw na kuɗinka. So da ka zaɓi coins wanda kake so, ga Litecoin, ga Tether, USDT, Bitcoin, Binance, BNB,
tron, gashi nan dai polygon da dai sauransu. A nan wadanda kai selecting ma da ton kake so ka yi withdraw na kuɗin ka, ko da bitcoin ko da dalan crypto, so anyone da kake so. Kamar yadda kuke gani yanzu after mun saka dalan crypto USDT, so a nan wadanda kai kasa, so after kai kasa ga minimum withdrawal nan, so kamar yadda kuke gani ga minimum withdrawal gashi nan za, so after ka saka, so a nan wannan da ka zo ka cike detail ɗinka. After ka cike detail ɗinka, ko da kana da ka duk lokacin da kuɗin kai ko da ka requesting for payment, da ka requesting for payment, kana requesting kuɗin ka zai dira. Haka kuma za ka iya canja payment method ɗin dai duk wanda kake so, ko fire ko faucet fade din nan, so anyone da kake so zaka iya amfani da shi. And another opportunity da ka making kuɗi a cikin wannan site din shine idan muka dawo wajen affiliate din nan. So idan muka dawo wajen affiliate kamar yadda kuke gani, so a nan gasa idan muka dawo za ku ga, so gashi nan benefit, so anyone da ka gayyata wato ka musu affiliate kai sharing wannan site din, gashi nan da ka yi earning 0.001, za ka yi earning 0.001 duk wanda ka gayyace shi zuwa cikin site din nan. So hinan kuma zaka iya withdraw na kudin ka anytime. So idan ka zo zaka iya, so wannan another opportunity a kasa idan ka zo ga link din ka nan zaka dauka, so zaka iya amfani da wannan idan kana da group haka, ko kuma ka yi share din sa a social media da dai sauransu, zaka making kudi a cikin wannan site din ta hanyar affiliate ma wannan site din. So guys, anan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel din, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share din sa. Idan kuma kuna son more videos like this na wato wanda da kai tax kai making kuɗi, ku faɗa min a comment section na wannan bidiyon. And then kar ku manta da join na Telegram community din mu, duk idan kana da wani tambaya ko akwai wani abin da baka gane ba, ko kuma domin samun update akai before na kawo shi YouTube ma. Thank you.